dawaki sun tashi. Basakwace doki ne na Aliyu Arzika Bauchi shine akan gaba. Basakwace daidai akan gaba amma Asirhan na kwance na biyu. Basakwace shabar kallo Asirhan. Basakwace shabar kallo Asirhan. Ya bagiyo yanzu dai wanda ke kan gaba Basakwace amma kuma Asirhan na kai mishi hari. Basakwace ne akan gaba amma Asirhan na kai mishi hari. Asirhan na kai mishi hari. Basakwace ne akan gaba amma kuma Asirhan Basakwace Asirhan shabar kallo. Basakwace Asirhan ya huce yanzu da Asirhan ne ya dauki gaba amma kuma shabar kallo yana kwararan shi. Asirhan shabar kallo. Asirhan doki ne na Eji Sabur shine da akan gaba. Asirhan shine akan gaba amma kuma shabar kallo ya kama shi an yi kuni-kunin kubura. Asirhan shabar kallo. Asirhan shabar kallo an yi kuni-kunin kubura doki biyu. Ina ganin da Asirhan da shabar kallo su da suke gudu a gaba sun gama kwana na milahiya. Asirhan ne akan gaba. Asirhan ne akan gaba amma shabar kallo na biyar shi. Asirhan ne akan gaba amma no one kuma ya kawo Asirhan shabar kallo no one. Asirhan shabar kallo no one. Basakwace no one. Basakwace no one. Basakwace doki Aliyu Arzika Bauchi shine da kan gaba amma kuma Asirhan na biyar shi no one na biyar shi.